To bayan ɗan hutu na wani lokaci zan ɗora a darasinmu na ƙoƙarin gyara rubutunmu na Hausa. Kuma yau na leƙa ne ɓangaren waƙoƙi musamman na zamani inda na ci karo da wasu kurakurai musamman wajen rubuta sunan waƙa ko takenta. Ga misali, kun ga yadda aka rubuta taken wannan waƙar. Gaskiya akwai kuskure yadda aka yi rubutun domin sai a ɓadda mai karatu. Ku lura misali idan zan karanta yadda aka rubuta zan iya cewa inna kamar wato yadda muke sakai sunan mahaifiya. Sannan akwai masu suna Rasaki musamman tsakanin ƙabilar Yoruba. Don haka a tashin farko wani zai ɗauka ana nufin inna Rasaki wanda ba ma'ana, amma ga yadda ya kamata a rubuta sunan waƙar. In na rasa ki ko kuma idan na rasa ki kamar yadda shi mawaƙin yake cewa. Idan na rasa ki ba za na ji daɗi ba. Idan na rasa ka ba za na yi aure ba. In na rasa ki ba za na ji daɗi ba. Soyayya jigon rayuwata. Ni ma in na rasa Yawanci kalmar idan ake takaitawa wajen furuci zuwa in. Kamar yadda mawaƙin a waƙar ya yi amfani da duka guda biyu. Idan na rasa ki da kuma in na rasa ki. Rasa ki kalmomi biyu ne aka haɗe, kuma yin haka kuskure ne. Ban sani ba ƙila ko da gangan aka yi kuskure don samun ɗimbin mabiya ko masu kallo a YouTube. Bayan la'akari da yadda mutane suke rubutu musamman wajen bincike a Google. Idan ma hakan ne to kuskure ne domin idan aka rubuta daidai haka mutane za su rubuta wajen bincike. Ga misalin wata waƙar. Sai ma ranar. sai ma ranar ‘yan ammana aure. Sai ma ranar an ɗauro aure. Sai ma ranar in ammar. Sai ma ranar ta zo. Sai ma ranar an yi aure da ke. Sai ma Ku lura da yadda aka rubuta sunan waƙar an haɗa sai ma, wanda kuskure ne wani zai ɗauka kalma ɗaya ce. Na san akwai suna Saima, don haka za a iya ruɗar da mai karatu. Amma ga yadda ya kamata a rubuta taken, sai ma ranar, kun ga kowace kalma an ba ta haƙƙinta. Mawaƙi wakili ne na harshe, kuma yana da matsayi da tasiri tsakanin al'umma domin ana amfani da fasahar mawaƙi da azancinsa wajen ilmantarwa ko tarbiyya ko raya al'ada da harshe. Domin waƙa na ɗauke da hikima da azanci da basira da salo da kuma saƙo. Don haka ina ganin wajen rubuta taken waƙa ya kamata a dinga kiyaye ƙa'idar rubutu domin martaba waƙar da kuma isar da saƙon waƙar cikin sauƙi.